EAGLE24 garkuwar al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na zauren matasa. Wannan shiri yana zuwa muku daga tashar mu ta EAGLE24 garkuwar al'umma, wanda ni Muhammad Nasidi nake gabatarwa. A koda yaushe shirin yana yin duba ne akan al'amura guda uku: akwai nasiha, akwai jan hankali, akwai kuma nishadi. To yau shirin namu zai duba ne akan nishadi. Ku biyo mu domin ganin yadda al'amuran za su kasance. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura. Gabatar muku da EAGLE24. EAGLE24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. EAGLE24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki daya. EAGLE24 garkuwar al'umma. Uwar gida yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki. Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa. Ni ban ce ki bata lokaci ba, ko ban ce ki mace goba ba. To ni ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi jaka da kitchen. Mu je mu ciwo sai mu dawo, sannan sai ki dora daga inda tsaya. Jaka da kitchen kuma? Kwarai da gaske. Jaka da kitchen waje dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala. Ce dai nan da daura da mu kawai. Kwarai kusa zagayawa baya zani dai ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala-kala. Kamar to wani girki ka sani ba komai nake ci ba. Ya haƙuri akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da. Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa. To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su yi abinci. Komai da komai, sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi 080-144-9-1-3-1 ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 081-258-0523. Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala. Ai ka ƙara garzayawa insha Allah. Jaka da kicin kenan. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu shirin namu zai dora. Bakon mu barka da zuwa. Barka da an zo lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka. To, sunana Sunusi Ibrahim Abdullahi. Wayansu suna kirana da Zubi Sarki. Ni an haife ni a Kano. Dan Kano ne ni, iyayena duka 'yan Kano ne. An haife ni a Kano, na yi primary a Kano, na yi secondary a Kano, na fara wata makaranta a nan legal. Daga nan ban gama ba, Allah ya sa na samu admission a wata makaranta a Benin Republic, Cotonou. Shine sai na je na karanta mass communication. Wannan shine a takaice. To Malam Zubi, kasancewar yau shirin namu zai duba ne akan nishadi. Kasancewarka na mawaƙi, masu kallo za su so su ji kai musu bayani idan mutum yana so ya fara waka, wani mataki ne na farko wanda zai hau? Yawa, mataki na farko da mutum zai fara binsa in yana so ya waka, inda yana so ta zama ingantacciyar waka ba waka ta bargada ba, shine ya fara tambayar waɗanda suka santa in ba makaranta zai je ba. Saboda waka abu ce wadda wa'insu suna mata kallon abu mai sauki, amma tana da wahala. In har baka da ilimin ta kuma baka samu wanda ya santa ba ya ma bayani akan ya take, to zaka zo kana yin waka maimakon ka yi ta mutane su karba su ji abin ya musu kyau ko ya musu daɗi, ko ka yi ta ka samu lada, sai ka zo kana yin abin da ana zagin ka, ana Allah wadai. Kuma a irin wannan yanayin shine zaka yi abin da koda ka mutu in ka haɗu da ubangijinka zai zama abin akwai barazana a ciki.
To Malam Zubi, ita kanta gundarin waƙar a takaice menene ya ja ra'ayinka har ka ji kana so kai waƙa? Yawa dalilin da ya ja ra'ayina akan waƙa shine tun farko ina ƙarami ina makarantar islamiyya ta dare, za ka ga akan shirya wa'yansu abubuwa wanda suka danganci waƙoƙi na yabo. To a wani lokacin ina daga cikin hazikai waɗanda in an yi waƙa sau ɗaya sau biyu zan ɗauka, ina daga cikin wanda suke yi wa manya amshi. Daga baya sai aka ga na mafi wa'yansu daga cikin manyan azaƙa ta ɓangaren waƙar, sai a cikin malaman waɗanda suke da basira haka suke rubutawa in an tashi maulidi ko wani taro sai a sa da ni a ciki sai mi. To hakan lokacin da kuma na tasa na girma na fara makaranta, sai na ga tunda ina da wacce basira tun a farko, kamar in na ɗauko wannan tsarin da ake na waƙoƙi da ake na yanzu in na yi shi kamar ina ga abin zai karɓu. To duba kuma da yanayin duk wanda ya makarantar islamiyya za ka ga yana so ya zo da wani abu wanda zai kare martabar irin zage-zage da ake ta yi na waƙoƙi. In ka dubi yanayin waƙoƙi da ake yanzu, za ka ga mawaƙi ko ya samu ɗaukaka sai kaga kuma ya sauka daga layin da yake na da sai kuma waƙoƙi na batsa ko kuma na zage-zage wanda bai dace ma a ce a wannan al'adata da al'ummarmu ana sauraron irin wannan waƙoƙin ba. To ganin cewa in har abu a ciki kake ba, to baka da wata hanya da za ka kawo gyara a kai. Wannan dalilin yana daga dalilin da ya sa na shiga waƙa na fara yin ta. Farko lokacin da na fara waƙa ma bana so a san ina yi, saboda ni na fito daga familin malamai, gidanmu malamai ne, kuma in ka kalli waƙa ta wata fuskar za ka ga kamar malamai suna against ɗinta, saboda wa'yansu ma sun tafi akan yin ta in dai ba waƙa irin wadda ta halatta ba ma kuskure ne. To wannan dalilin shi sa na ga gudunmawa ta shine yanda za a gyara abin sai na shiga. Shine a lokacin ne deciding barin je in fara waƙoƙi tun in wajen 2006 na fara waƙa. Ok, daga 2006 zuwa yanzu har yanzu kana yin waƙa kenan? Har yanzu ina yi. To idan za ka yi waƙa kai kake zaunawa ka ƙirƙire ta da kanka ka rubuta ko kuma wani ne yake rubuta maka? Gaskiya waƙoƙina na farko da kaina nake yi. Ni zan zauna in ƙirƙiri karina rubuta waƙa sai in samu studio sai in yi. Daga baya kuma saboda in kana so kai abu mai kyau kar ka tsaya da iya tunaninka. Ina ganin duk duniya ta tafi akan cewa ka samu wanda ya fi ka tunani da ilimi da ƙwarewa akan abu ya taimake ka kan abu, in ka yi shi zai fi yin kyau fiye da wanda za ka yi kai da kanka. Daga baya sai na koma sai in samu wanda aka tabbatar da marubuci ne na waƙa, sai mu zauna da shi in ce ina so zan yi waƙa akan ka, za ka bani shawara a kai. Wani zai ɗora ni akan layin da zan yi, wani kuma da kan bashi ya rubuta min sai in zo studio sai in raira. To ka san waƙoƙi za ka ga kusan kala-kala ne, suna da yawa. Wace irin waƙa ce ka fi ba da ƙarfi a kanta? Waƙoƙi kala-kala ne gaskiya, suna da yawa. Waƙa dai da na fi ba ta muhimmanci shine in zan yi waƙa ina so in yi ta ko da kiɗan zamani ne wanda ake amfani da shi yanzu, amma ina so ta zama tana da alaƙa da gargajiyanci. Za ka ji kiɗa, akwai kiɗan gargajiya, kana ji ka san cewa wannan waƙar ta danganci arewacin Najeriya kuma ta danganci Hausa. To irin wannan waƙoƙin gaskiya na fi. Da waƙa wadda take nuna alamun cewa wannan bahaushe ne ko mafarauci ko maƙeri ko masaƙi. To irin waɗannan waƙoƙin gaskiya su. Wato idan na fahimce ka, waƙoƙinka sun fi tura saƙo akan ɓangaren al'adu da gargajiya ke? Yawwa, wannan haka yake. To ka san akwai waƙoƙi da ake yi na fim. Akwai waƙa wacce ka taɓa yi wacce take ta taɓa shiga cikin fim? Akwai waƙa da muka yi, ita bata ma daɗe ba, wadda sunanta ma 'yar fim. Sai na ga 'yar fim. Muka yi ta da ni da wani mawaƙi ana kiransa Imam na Baby. Wadda muka yi, na gama waƙar an yi shooting ɗinta, sun yi bidiyon ta kuma da duk ganin alamun yadda suka ɗauki bidiyon a fim za su sata. To yanzu kamar waƙa, kamar yadda na ji wasu suna faɗa, idan akwai waɗanda za ka ga suna da talent na yin waƙa, to amma abin da yake faruwa ba sa samun waɗanda za su yi taking responsibility ɗinsu. Gashi suna da basira, sai ka ga basirar ta tafi a banza saboda ba su samu guidance waɗanda za su rinka taimaka musu da kuɗi ko da wani abu wanda za su zo su ma su ba da gudunmawarsu akan
harkar waka ba. Ya kake kallon irin wannan al'amari? Gaskiya abin yana da alaka da ita kanta masana'antar, tunda yanzu duk wani mawaki da ka sani in dai mawaki ne ya amsa sunansa mawaki to yana karkashin shugabanci na Kannywood. Tunda Kannywood ɗinnan su ne suka ma fara nuna duniya cewa in kai mawaki ne ma kana da wata hanya da zaka iya samun kuɗi. To har gobe abin da nake kallo shine idan da akwai jajirtaccen shugabanci na gaske, mutum mawaki wanda ya ji shi yana da basirar waka ba shi da kansa zai zo ya fara kansa wannan kokarin ba, kamata a ce bi wata hanya wadda ta dangance su, wanda su za su dora shi akan wannan layin su gwada kwakwalwar tasa shin suna da bukatar irin sama, in ba su da bukatar sa ba za su rasa gurin da za su sa shi ba. To amma saboda rauni na shugabanci shine za ka samu mawaki wanda ya amsa sunansa mawaki akan titi yana bin mutane ne musu wakar, wanda in ka kawo shi studio in ya zauna in ya yi ta ina ga duniya ma za ta saurare ta ji. Amma saboda rashin rauni na wancan shugabancin shi sa wannan zai tafi a iska ya ta yi zuwa karshe sai ka gan shi kuma a wani wajen ma ko ya ma zama wani abu ma wanda ba a fatan haka. Amma da shugabanci mai kwari, yau in ka ji kana da basirar waka akwai inda za ka je kai musu bayani kai ne wane kuma kana jin za ka iya kaza, za su gwada ka. In ka kalli bangaren kudancin nan za ka ga mutum ala misali akwai ɗalibi wanda abokina ne makarantar mu ɗaya ya zo lokacin da ya zo makarantar ya same ni ne mawaki na makarantar, wanda duk taro da za a yi a Afirka ko na da Najeriya hutu za a aiko min da tiket zan je zan halarci wannan taron saboda gabatar da waƙar. Lokacin da ya zo ya same ni ya ga an yi program na yi waƙa sai yake mun magana akan shi yana sha'awar waƙa amma bai san ta ya zai ba. Sai na tambaye shi ba su da irin wa'annan, sai ta suna da su irin wa'annan ƙungiyoyi da shugabanni wanda zaka je ka magana a wannan. To a takaice mun yi magana da shi na da gida na yi hutu wata 3 ina koma yanayin kayan da ya sa sai naga sun canja. Na tambaye shi sai ce ai da ya koma ya je ya samu wani kamfani wanda suka ɗauke shi a tsan kamfanin su ne, sun siya mai mota ta hawa sannan yanzu makwancinsa da duk waɗansu abubuwa bukatunsa sun ɗauka ga kuɗi kuma da ya samu. Kaga mu me yasa arewacin Najeriya ko bangaren Kannywood ba za mu samu irin wayannan ba? In har da akwai wayannan da akwai dan talakan ma wanda ba shi da gata yana yawo a titi da zai zama wani abu a gaba. To Zubi ka ɗauko bayani sosai kuma mai matukar muhimmanci, ka yi bayani akan shugabancin waka yana ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood. Ku mawaƙan ba ku da wata ƙungiya ce wacce kuke tsaye da ƙafar ku ba sai kun yi alaƙa da 'yan Kannywood ba? Gaskiya in ma da akwai gaskiya ta bogi sai wanda Allah ya ɗaukaka. Yau a matsayina na Zubi, yau Allah ya ɗaukaka ni ne waƙa na samu manyan kuɗaɗe ko kuma ne wani program wanda na samu manyan kuɗaɗe zan ware in ce gidana ne. Duk wanda zai zo za a zo a yi min bauta, wanda za ka ga majoratin shugabannin da suka fito suka gina gidansu za ka ga ko rijista ba su da ita, amma saboda sunansu sananne ne za su ɗebo masu kwakwalwa su zo su yi musu wahala. Ƙarshe ma za ka ga kamar tura mutum ake rakiya ake, wanda a ƙa'ida an kira abu ƙungiya yana da kyau a ce duk ƙanƙantar mutum duk girmansa a ba shi haƙƙinsa daidai gwargwado yadda ya kamata. Wannan shi ne abin da nake tunani. Ba wata kungiya, ba wani mawaki da zai zo ya ce maka ga wata kungiya da ta amsa sunanta kungiya ta mawaka wadda ake yin abin da ya dace. Ban ce babu ba za a rasa ba, amma da wahala kaga ana tabbatar da abin da ya dace a cikinta. To menene kiranka ga su ga manyan mawaka gaba ɗaya ma na Najeriya na Hausa akan su tafi ko su yi yunƙuri ko kuma su kafa irin wannan tsari da kake jan hankali a kai domin waɗanda suke da baiwa ta waka su ma a ba su dama su shigo su ba da gudunmawarsu? Yawa kira na anan shine na farko sai kun haɗa kanku kuma kun mutunta sana'arku, kun girmama ta, kun nuna duniya cewa abu ne wanda ku ɗin daban Allah ya ware ku, tunda baiwa ce ai. Akwai wanda yana nan duk duniya ba abin da yake so kamar waka amma ba zai iya ba. To har tunda kai Allah ya baka wannan baiwar ka iya, to sai ka girmama ta, ka ga mutuncinta sannan kuma ka tsaftace ta. In har aka samu wayannan abubuwan, to daga baya da next thing shine sai ku samu gwamnati za ta shiga lamarin amma a kungiyance. Babu yanda za a ce mutum ɗaya zo ya ce ina da kamfani kaza gwamnati ta saurare shi, amma yau a ce a haɗa ƙarfi da ƙarfe a gina wata ƙungiya ta mawaƙa
babu yaro in dai mawaki ne in wakar ka daya ka zo za a baka form ka cike ka shiga ka zama dan kungiya mai waka 1000 ma shi ma yana cikin ta. To ina kyauta zaton in dai aka samu irin wannan to gwamnati za ta karba. Duk inda kuma aka ce gwamnati ta karba abu to duk wani abu da kuke da bukata gwamnati za ta iya muku shi tunda a kungiyance ne. To Zubi, ban da tsinin fashinka ba kai magana akan gwamnati, ka san ita gwamnati ita ce uwar al'umma baki daya. Baka ganin ita gwamnati tana ba da full concentration ne akan kamar mawaka waɗanda suke 'yan siyasa waɗanda suke bawa gwamnati gudunmawa akan harkar waka da kuma bambanci akan ragowar mawaka waɗanda su ba waka siyasa suke yi ba. Baka nazari akan wannan? Dalilin da zai ka haka shine duk da mawaƙi ya san darajar kansa kuma yake mutunta sana'arsa yana zaune a gida, 'yan siyasa ko manya-manyan masu kuɗi ko ma'aikata za su zo su same shi a gida su yi masa magana akan muna so za mu yi aiki da kai, za ka taimaka mana ta ɓangare kaza. Kaga mutum da mutuncinsa. To amma daga baya sai aka samu irin bara gurbi a ciki, sai kaga mutum yana da baiwar da in ya zauna a gida ma za a zo a same shi, amma saboda irin rashin haƙuri na mutanenmu sai mutum ya tashi sai je kai gurin da zai zubar da kansa mutunci. Mutanenmu majoritinsu yanzu mafi yawancinmu mu muke bibiyar 'yan siyasa. Ka je ka bibiyi mutum ka taimake shi duk abin da za ka yi mai na taimako kai. Akwai manya-manyan 'yan siyasa da ba a san su ba, waka ce ta sa aka san su. Waƙan nan ita ta fito da su ta zagaya duniya aka san su kuma aka yarda da cewa su ɗin 'yan siyasa ne. To in har mawaƙi ba zai kare mutuncinsa ba ya yi abu mai kyau ya tsaya jira zo a same shi, in dai har shi zai tsaya ya dinga bibiyar su to ba za a taɓa samun wannan abin da ake nema ba. Dole duk wanda ka bibiya to cikin biyu ne, in ka yi sa'a ka dace, in ka yi sa'a kuma wulaƙanci ya biyo baya. Tunda yanzu har an kai states inda za ka ga akwai mawaƙin da ya amsa sunansa mawaƙi, amma za ka ga ya zo ya yi waƙa yana ta neman yadda za a iya kai wa wancan wanda ya yi abin ya gagara. Wanda kuma ba na tunanin a cikin tsari na mawaƙa da kai da ka ɗauki waƙa sana'a kake yin ta a ce an samu haka. Wannan ina ganin bai kamata ba. Kamata a ce shi zai ta ƙoƙarin neman ka inda zai neme ka, kai masa aikin ya biya ka. Wannan shine abin da nake tunani. Masu kallon mu kada dai ku manta kuna tare da tashar EAGLE24 garkuwar al'umma a cikin wannan shirin namu na zauren matasa. Kamar yadda kuke kallo yau shirin namu yayi duba ne akan bangaren nishadi inda muke tattaunawa da wannan fitaccen mawaki wato Zubi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora. Uwar gida yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki. Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da nayi maka yau wuni ne ina ta girki fa. Ni ban ce ki bata lokaci ba, ko ban ce ki mace guba ba. To ni ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi jaka da kicin. Mu je mu ciyo sai mu dawo sannan sai ki dora daga ni gaskiya. Jaka da kicin kuma? Kwarai da gaske. Jaka da kicin waje dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala. Ce dai nan da daura da mun kawai. Kwarai kusa zagayawa baya zani dai ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala-kala. Kamar tuwo na girki ka sani ba komai nake ci ba. Ya haƙuri akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da. Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa. To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su yi abinci. Komai da komai, sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi 080-134-9-9-1-3 ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 081-258-0523. Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala. Ai kya ƙara garzayawa insha Allah. Jaka da kicin kenan. Masu kallon mu barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin namu zai dora. Zubi, na dawo gare ka. Yanzu masu kallo za su so kaɗan rera mana waɗansu baituka daga cikin waƙoƙin da ka taɓa yi domin ya nishaɗantar da su. A cikin waƙoƙin da na yi akwai wata waƙa da ina santa saboda na yi amfani da harshe na ƙauye wanda kusan muryar ita ma duk tsari ne irin yanayi na ƙauye. Waƙar muna kiranta ashe ashe, amma da ƙauyen da muke kiranta ahe ahe. Waƙar yadda take ahe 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 soyayyarki ita ce za ta kahe ni,
ita kuma sai ta mayar da amshin ita ma ahe soyayyarka ita ce za ta kashe ni. Shine bari da yi ma baiti ɗaya ka ji. Inda fari sallama zan yi gunki sahibata, baitika na ƙaunar ki gahi za na furta. Hekiyar da ke duba kalle zuciyata, na tattaro dukannin ƙauna gare ki gata. Ahe soyayyarki ita ce za ta kashe ni. Masha Allah, gaskiya ne Zubi, wannan waƙar ta yi daɗi kuma na san za ta nishaɗantar da masu kallo. To Zubi, kamar daga lokacin da ka fara yin waƙa zuwa yanzu, adadin waƙoƙin da kai za su kai nawa? Gaskiya ba zan iya faɗin adadinsu ba, saboda in ka duba da na biki da kuma irin na siyasa da ake yi da na wa'insu ƙungiyoyi wanda wa'insu in kai har rushes ɗin za su karɓa. Duka ba sa buƙatar wani abu ya rage a hannunka za su tafi da su. Ba zan iya irga ba, tunda in ka duba a ce ko duk kaman wata biyu nake yi tun daga 2006 kawo yanzu, abin yana da yawa. Amma abin da za mu ɗauka mu sa a kaman guda 50. Kamar guda 50. Kamar guda 50. Masha Allah. To ka san ana yin bidiyo na waƙa yanzu za ka ga mutane suna yi. Kai ma ka taɓa yi ne? Na yi bidiyo at least kaman sun kai guda 3. Na yi bidiyo su kai guda 3 banda na siyasa. Bidiyo dai na waka haka na yi su kai guda 3. To Zubi, kasancewar ka na mawaƙi kuma jarumi ne kai a masana'antar Kannywood, menene ja ra'ayinka har ka shiga masana'antar Kannywood kake sha'awar act? Yawa, dalilin da ya ja ra'ayina shine duk wanda ya ce maka shi mawaƙi ne to yana da alaƙa da fim sosai. Duk wani mawaƙi in ka ɗauko shi ka sa masa kyamara, ina kyautar zaton a kaso 100 kaso 90 za su iya ƙoƙari su gabatar maka da abin da kake da bukata, saboda kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Abin da ya ja hankali na fara na shiga harkar fim bangaren Kannywood shine na farko kusan abin da na karanta kenan, yana da alaƙa da wannan sosai. Sannan na biyu za ka ga kullum mutanenmu kamar ana samun koma baya. Za ka ga an sa mutum a role ga abin da ya kamata yi, amma sai ka ga ba shi yake ba. Amma saboda ban san menene dalilin da ya sa ba, sai ka ga kuma still dai an ci gaba da yi a haka. To amma wannan dalilin shi yasa ne hubbasa na ga kamata yi, tunda har kana tunanin za ka iya kai ma ka shiga sai a dama da kai. To kamar adadin fina-finai nawa ka taɓa yi? Gaskiya a dai waɗanda na sani sa kamar guda 5. Tunda 2008 akwai wani fim da muka yi da su wannan mutumin da ya rasu marigayi Boloko, ana kiransa Burin Duniya. Banda daga nan kuma akwai wani series film da aka taɓa yi mana shi kuma Burin Duniyar Matasa, shi ma series film ne mai dogon zango sosai. Daga shi kuma akwai wani film Shi Nake So, shi ma series film ne. Akwai da waɗansu dai gaskiya ina da ba zan iya tuna ba sosai, don yawanci za ka ga in kai ba babban jarumi ba ne za ka iya zuwa a kira ka kai sin 1 sin 2 sin 3. Yawa kaga mutane suna nema kansu mafita ne, saboda in ka yi shi mai dogon zangon shine kake da damar da za ka rike mutane za su bibiye ka, wanda in ka ɗora shi a kamar YouTube shine za ka samu wani abu. Amma series film irin wanda yanzu ake yi a nan duka ana yin sa ne don neman mafita. Series film wanda ake yi na da shine wanda ake yin shi don neman kuɗi. Wannan amma ni a iya binciken da na yi na gano ana yin shi ne kamar caca. Idan ka yi in ya karɓi ka samu wani abu. Yanzu kuma series film ya ba su wannan damar sun same ta, kaga tana an samu ci gaba. Amma ta fuskar samun kuɗi kuma kamar da gaskiya ci baya ne. Wato dai idan na fahimce ka, shi series film wani ci gaba ko kuma gudunmawa ya kawo wa jarumai waɗanda da ba sa samu su taka rawa a cikin fina-finai, yanzu suka samu dama. Kuma ba wai shi yana yin magana ne akan ya za a yi mutum ya samu kuɗi ba, ana yin magana ne akan ka samu dama kai amfani da ita ka samu stardom ke. Yau wannan a takaice kenan, wannan shine abin da nake so
masu kallo su fahimta. To akwai sababbin jarumai da zaka ga suna appearing a most of the films yanzu da zaka gani sababbi ana ba su dama sosai suna taka rawa a ciki. Wani irin jan hankali za ka yi a gare su tun da kasancewarsu su jarumai ne yanzu suka shigo cikin masana'anta? Yawa, to jan hankalin da zan yi a gare su shine na farko su sa a ransu cewa shi harka fim ko kuma harka ta ɗaukaka da kake gani abu ne wanda yake da lokaci. Na farko a matsayinka na jarumi da ka fara fim aka san ka shine karka ji a ranka cewa wannan harkar ka ɗauke ta dindindin ka ce ba za ka yi wani sana'a ba. Ya kamata a matsayinka na wanda aka fara sani wannan damar da kake da ita, wannan su kira ka aiki, wannan su kira ka aiki, to kai amfani da ita ka dan ne tara wani abu wanda zaka dan bude wani business a gefe wanda zaka dinga yi, kama siye da sayarwa ko ma dai menene. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, karka taɓa ji a cewa wai ka samu ɗaukakar da zaka wulakanta mutane, don kafin ka an yi dubu kuma suna nan. An yi jaruman da wanda yanzu aka faɗa ma sunan ka ma zaka ta tunani sunansu, zaka ta tunanin ka ma san su ne ko kuma sunan ka taɓa ji, kuma suna nan sun yi ɗaukakar da kowa ya san su. To sai abu na uku shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka akan yanda za ka yi abu mai kyau wanda zai zame maka abin alfahari duniya da lahira. Kuma duk yanda kake ji an yi manyan jarumai ka dinga ji a ranka kai ma za ka kai su har ka fi su. To wannan shine kiran da nake yi. To Zubi, kasancewar kana yin waka kuma kana yin fim, yaya al'amuran suke kasancewa? Aikin baya haɗe maka kasancewar akwai bambanci tsakanin waka da kuma acting? Dole zai haɗe, saboda misali kowane zaman kansu yake. Waka zama za ka yi ka rubuta ko a rubuta maka ka je studio ka zauna kai. Shi kuma fim, yawancin fina-finan da muke yi fim ne wanda ake fita a je a yi shi a wani guri, kama gidajen mutane ko hotels ko wa'insu gurare. To kaga in dai zaka tafi fim, aikin fim, to dole zaka bar aikin waka. Haka in zaka yi waka dole zaka haƙura da fim ɗin. To amma cikin ikon Allah da yake zaka ga abin ba wai yinsa ake yi sosai yadda ya kamata ba. To ni dai nakan iya shirya in ce wannan satin zan yi ƙoƙari zan zauna zan yi 'yan ayyukan da nake da su. Wani satin in yi na ɓangaren waka, wani satin kuma in ya zo sai in tafi ɓangaren harkar fim. To menene ya fi baka wahala a ɓangaren waka? Abin da ya fi bani wahala a ɓangaren waka shine gaskiya ni ba da studio, sannan yawancin studiyon da ake da su zaka ga studio ne kawai an gina shi, zaka je ka yi aiki saboda babu yanda za ka yi. Akwai kayan aikin da na gani a wayansu ƙasashen wanda ina da bukatar sa irin wannan, amma ni ba ni da kuɗin da zan gina irin wannan studiyon. Sannan har yanzu ba kowane studio ne zaka je ka samu makamantan irin kayan nan da zaka yi aikin da su ba. To zaka zo ka yi aikin ka iya bakin kokarinka, amma in ka zo in ka sa na wa'incan mutanen da kake kallo wanda suka samu ci gaba fiye da naka, in ka sa naka in ka ji sai ka ji da bambanci. To wannan abin kokarin da zaka yi ta wajen rashin kayan aiki ingantattu kaga kuma kayi abu mai kyau, wannan abin yana bani wahala. Waƙar da zan iya yin ta kaman a awa 2 awa 3 saboda rashin wadatattun kayan aiki sai in yi kaman awa 5 awa 6 ina shan wahala akai, saboda ina ta kokarin yanda za a yi yaga yayi kyau, yayi makamancin irin na wayancan. Wannan abin yana bani wahala. So menene kuma yafi saurin faranta maka bangaren harkar waka? Abin da ya fi saurin faranta mun gaskiya shine in ga ina so in yi abin gana gabatar da shi. Yanzu let's say kari ne da ni, sai in ga na zo kamar yi 200 in ga Allah ya taimake ni na samu sa'a na yi shi. Sannan idan na gama in na zo in na sa in na ji in ji 'yan kurakuran kaɗan ne, don ni da wahala in yi waka in yi in gama ban ji kuskure ba a ciki, saboda koya nake har yanzu bana ji ni na iya waka gaskiya. To mu koma bangaren harkar fim, a bangaren acting menene ya fi baka wahala shi ne? A bangaren acting gaskiya babban abin da ya fi bani wahala shine a zo a ɗauko wata karakta wadda ni da kaina na san bata dace da ni ba, a ɗauka a ce za a bani, a ce kuma ita ake so in yi. Abin ne yana bani wahala. Alal misali akwai wani aiki da muka taɓa yi, shi daraktan ya zo sai ce da Allah ni
role ɗin da zan yi a ciki shine yana so in fito a mara mutunci, mutum wanda baya jin magana iyayensa, wanda yake shaye-shaye. Wannan abun gaskiya yana bani wahala sosai, kowane aiki da kuma wancan aikin na jiki sosai, saboda nakan tsaya in duba kaina in kalle ni in ga ai kaman fuskata ba ta yanayi ta irin kamar dan daba ko kuma wanda zai zo mai karfin da zai tara hanya ko kuma wanda zai zama mara jin magana ba. Su bi ai kan da tseka na dauka shi jarumi duk lokacin da aka dauko ta karakta aka ce na dauka zai building karakter ne a mayan dinsa ya juye irin wannan karakter ne, haka na fahimci abu. Ana yin hakan, amma yana daga cikin abin da yake karya mana wa'insu labarurrukan wani fim, rashin dora cancanta a gudabanta. Akwai waɗanda in ka kalle su kawai yanzu, alal misali idan ka ɗauki Abale Dadi Hikima, duk inda ka fito da shi ka ajiye wa ɗan kallo ko bai yi magana bai zo ya gifta, za a ce to wani abu zai fara anan na daba, saboda yanayin jikinsa da yanayin fuskarsa yadda take nunawa. Kaga wannan kana da abu natural a kansa, wato physical appearance ɗinsa yana nuna tabbatar maka da cewa wannan zai baka abin da kake so ta wannan bangaren. To babu yanda za a yi ka cire Dadi Hikima a ɗan daba ni ka kawo ni ka samu abin da kake so. To wannan abin yana daga cikin abin da ke karya mana wa'insu labarurruka, amma in dai da za a ɗauko gwadaban abu a ɗora shi abin da ya dace, to za a samu fiye da abin da ake nema a kansa. Wannan shine tunani na. Gaskiya ne. To a bangaren acting menene kuma yafi saurin faranta maka? Abin da yafi saurin faranta min shine in ga an bani dialogue wanda ba shi da wahala. A ce ka ce kaza in irin wanda ake mai free dialogue din nan ne, ko kuma a bani script in karanta in ga duka kusan a scene din da za mu yi in ga dialogue din masu sauki ne wanda zan yi su, ina so in ga in an dora min kyamara dauka ɗaya dauka biyu na gama abin da nake so. Wannan abin yana faranta min rai, yana min daɗi sosai. To wani irin abinci ka fi so? Gaskiya abinci dai mai daɗi, na fi son nama. Ka fi son nama? Na fi son nama. Turare ba na fesa wani ka fi so? Gaskiya turare da na fi so irin kamar na Arab yana da tsada amma kuma yana da ƙanshi, shine wanda in ka sa zai yi 24 hours a jikinka kana jinsa. To su bi duba da yanayi na lokaci ya cin mana, sai kai sallama da masu kallon mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa masu kallon mu fatan alkhairi tare da godiya kuma da lokaci da aka bamu na zama aka saurare mu. Na gode. To masu kallon mu duka a nan shirin namu zai disa aya, a inda muka tattauna da wannan mawaki kuma jarumi wanda aka fi sani da Zubi a cikin wannan shirin namu na zauren matasa, wanda yake zuwa muku daga tashar EAGLE24 garkuwar al'umma, wanda ni Muhammad Nasidi nake gabatarwa. Da haka nake cewa wassalamu alaikum, kasance da mu a cikin wani makon domin mu kawo muku wani sabon EAGLE24 garkuwar al'umma.